ce Kano sarakuna biyu ne a Kano, don haka a yau ina son ka zaɓi sarki guda ɗaya, kuma kowane sarki sunansa ya fara da kalmar sunansa. Akwai wanda sunansa ya fara daga A, akwai wanda sunansa ya fara daga S. Wani sarki ya kamata ka zaɓa? Allah ya san sarkin Kano, akwai sarkin gabas, akwai sarkin yamma, akwai sarkin ya kiran ƙargata sannan autar mata na suke miki kota sha zaman kiki wuta ina ji da ke san kula da ke tunda ban so miyo rabuwa muna kama da ke ni ba hakan take iko na rabbi ne shuka ta kainuwa kece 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 mafarkin raina kece gaske na baki dukkan kaina yanzu a take in kira ki zinaru